أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا معدودا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. غاشي الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي غني ميدون داري راس كرانا نغنن داما دا إياوا دا إيكو دا إسانة سلكي الله يا بام إيكو انحلر تروانا مسلا تينا القرآن لكي قوفة سولي a wannan rana ta juma'a wartai daidai da 10 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda masu tarihi suka ce, ba dan komi ba sai dan karanta littafin Allah mahaliccinmu wanda muka saba a kowane lokaci. A yau za mu tashi cikin suratul Furqan, inda muka kwana a aya ta 21. A nan ne za mu tashi da ƙarfin mulkin Allah. Allah ka taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'innan da ba sa kwaɗayin haɗuwa da mu lami lafiya, suka ce laula unzila alainal mala'ikatu, don me ba a saukar wa mala'ika ba shi annabi Muhammadu ya zamana cewa wurin da'awar ga mala'ika, in yayi magana mala'ikan ya ce gaskiya ne ɗan Abdullahi, Allah ya aiko ka. Ku duba ku gani, mu halitta ce ba irin taku bane, mala'iku ne, mu shaida ce muke badawa. Kai in annabin Allah ne, me yasa ba saukan muka da mala'ika ba? Abinda ake cewa annabi Muhammadu ke nan, tsaya ka ji. In kana mamakin wai ɗan adam an turo annabi, har yake mamaki ko yake ta'ajibi ko kuma yake challenge cewa me yasa annabin bai zo da mala'ika ba, dan a gani a tabbatar da cewa shi daga Allah yake. Sai ya ce, to wai da kake wannan maganar wa kake cewa ya koka? Ya ce Allah. Ya ce, to auna ne rabana, Allah ya zo da kanshi mana. Auna ra mu ga rabana, Allah da ya aiko kan ya zo da kanshi, aikin me yake ne zai labe can wurin ya turo ka? Allah ya ce, to ya Muhammad, masu irin wannan kalami laqad istakbaru, haqiqan sun yi girman kai, fi anfusihim, a cikin kawunansu, wa'ata utuwan kabira, sun zo da girman kai wanda yake mai girma. Amma ba mala'ika suke magana ba, me yasa ba su ga mala'ika ba tare da annabi Muhammadu? To ya Rasulullahi, ka gaya musu, yawma yarawna almala'ikata, ranar da duk mutum zai ido huɗu da mala'ika,
la bushra yawma idhil lil mujrimin duk wani mugun bawa ran nan ba lalai marhaban tare da shi gaskiya ne wa yaquluna hijran dole zaka ji mutun yana ganin malaika da rika neman malaika ta ina zai kaurace mai shi kuma malaika na neman ta ina zai cire ran shi Allah maganar lalai maganar marhaba a babu indai ga mugun bawa ne kana haduwa da malaika da ma tsigiran ka zai dan duk duniya ba a taba samun wani dan adam ba yanzu a ce wai ya ga malaika har yazo yana ba da labari girka na ganshi wallahi wani dogo ko gajere ko fari ko mai fukuke ko mara fukuke ko ma ya yake wallahi ba za ka gansa ba haka je ka ba da labari wa qadim na ila ma amilu karanta min wa qadim la ila ma amilu min amalin فجعلناه هباء منثورا وقدمنا الى ما عملوا sai muka gabatar zuwa ga dukkanin irin abubuwan da suka aikata wanda shi wannan ayyukan da suka yi ba tsari ne na Allah ba to faj'alnahu haba'an mansura za mu sanya su dukkanin irin ayyukan da suka yi kura ne abin shekewa to duk wanda yayi aiki ranar tashin alkiyama ya zama na cewa wannan aikin bai samu ladarsa ba an sheƙar da shi Allah ta'ala kar kai mana haka dan iyawarka a ce rayuwa ta kare a zamantakewarka ta duniya dukkanin irin abubuwan da kai ya zama kura ne abin sheƙewa kai kayi wahala kana tunanin abin nanan ta gurin Allah babu mazubi ana yin shi kawai yana sheƙewa kura ne kawai ya sheƙe ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu Allah duk abinda muka dan talga Allah ka anada mana Allah sha Allah ka tanada Allah ka aje mana Allah ka taimake mu kar mu bata dan uwa duk wanda yayi aiki ka duba kaga irin tsawon lokacin da aka iba a duniya wani yayi shekara 20 wani yayi 15 wani yayi 30 wani yayi shekara 50 wallahi a duniya kuma ana ta talga aiki a ce ranar tashin alkiyama kana ta isa ce aikin duka babu komai babu mai yace babu komai to yanzu ya za a yace a wuta zaka to amma da mu duniya mu gyara yace a maganar mu kuma duniya kuma babu ita haka za ka gani ranar tashin kiyama wasu sun samu kansu ciki Allah ta'ala ka taimake mu kar mu samu kanmu cikin irin wannan matsayi albarka annabi da alqur'ani sai qur'ani ke karanta mana cewa ashabul jannati yawma idhin khairum mustaqarran ashabul jannati wanda suka samu kansu cikin lalai marhaba kiyama ta tsaya ɗan aljanna kenan yawma idhin wannan rana khairum mustaqarran suke da kyakkyawan matabbaci wa ahsanu maqila suke da kyakkyawar majuya rayuwa ta kare a ce kai aljanna ce ma koma kai an dace da kyakkyawan majuya gaskiya ne Allah ka taimake mu da samun haka wannan rayuwa da muke ciki samun irin wannan wallahi sai an jajirce sai wanda Allah ya sa yake da rabo gaskiya ne domin tafiyar irin abinda take nunawa wajibi ne ga masu hankali su dawo zuwa ga littafin Allah su zo su bi dokokin Allah idan kau ba haka ba to samun irin wannan to sai dai abinda Allah ya yi amma wajibi ne ga duk mai hankali namiji ko mace mutumin binni ko mutumin kauye a zo abi abinda Allah ya ce duk abinda Allah ya ce ayi abinda ya ce a bari a bari Allah ka taimake mu da samun haka sai Qur'ani yake ce mana yaya wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila wa yawma tashaqqaqu as-sama'u ranar da ita saman nan da muke kallo Allah ce ranar za ta tsatsage ko za a kece ta biligamami ga girgije duk wasu gizagizan da kake gani ranar magana sama kaga wani abu ya tare babu to da kaga haka wani karatun mu haka wani dare muke wani zulal malaikatu ranan za mu saukar da malaiku tanzilan sabkarwa inji jalla ta'ala da an kekkece sama sai kaga malaiku na sabka to da kaga malaiku na sabka duniya ce ta tashi kawai na ita za'a yi
kaga malaika adan nan shikenan dama dan abun yau juma'a ko to ta wuce sai dai Allah shiga tumala eh sun wai da rani ne ko da damina ko kaje ka dibi gawo kai karatu Allah shiga tumala al-imam baka yadda da shi ba kai ma Allah ka kai malakira da imani sai qur'ani ke ce mana ya malaku ya maizin al-haqul rahman wa kana yawman al-kafirin hasira al-mulku yawma idin rannan mulki a wannan rana al-haqu na gaskiya ya tabbata lir-rahman ga sarki mai rahama وكان يوما على الكافرين اسيرا كاي wannan yinin ga kafiri ba sauki inji Allah Allah karka samu daga cikin kafirai Allah ka kawo mu sauki a duniya Allah ka kawo mu sauki a lakira duk abinda za a tashi a ce ba sauki ko me Allah karka hada mu da shi ka saurara ka ji ko rishin lahiya ake a ce wallahi kai ciwon nan wani fa ba sauki alai ayaya dai ba kyau a ce mutum yake kwance bisa garan asibiti amma shi bai bacci masu jiya ba bacci kuma yau in aka kwana ana ganin abin kamar yayi sauki to kuma sai a sake tashi da wani billahi da wani kakaki da wani shi majiyacin yayi ya gaji dole buga ya ce wani ga Allah ku zo ku amshe ni ga bacci ga gajiya kuma shi ma wannan da ya kama ji ba iya kana kwantawa sai tara ka ce wani tashi da Allah ka kama ce wani ni nan wani kwana haka na kwana bin bacci ba Allah ka bari in dan rinsa yace tun dai naka ji gaskiya kaga masu jiyar ba hutu da barbaranta na mai jin jiki a duniya kenan ƴan uwa ina ga lahira an tsaye da kiyama duk halin da aka samu kai za a zauna haka nan kuma Allah ne yake cewa ga kafiri ran nan ba sauki to da zaran aka tashi ba sauki nan ƴan uwa ina za a sa kai Allah subhanahu wa ta'ala ka kawo mu sauki duniya ka kawo mu sauki lahira Allah ka taimake mu a duniya ka taimake mu a lahira Allah karka samu cikin halin kakanin kai duniya da lahira dan tsarkin sunayenka sai yaya wa ya ma ya aruz zalimu ala yadayhi ya qul ya laitani takattu ma ar-rasul sabila ya waylati laitani ليتني لم اتخذ فلانا قليلا ويوم يعبد الظالم رانجا زاكا ga duk wani azzalimi an tsaye da kiyama an tashi gaban Allah ga bayin ringis Allah nan azzalimai zaka ga yadda ka san sakarai na cin karas kasuwa kauye ko kuma irin danyen rogon gararar Allah ya maharazu ni a yi kawai lashiga ta mana ɓarre kuwa to yadda kaga haka ranar tashin alkiyama duk wani azzalimi ana tsaye da kiyama za ga yana cizon hannun shi yana tauna hannun saboda bala'i da baƙin ciki da fitina da firgici da tashin hankalin da aka samu kai ciki Allah ka kiyaye mu ƴan uwa ko nan duniya kaga mutum ya hakkai ya ciza bai same yadda yake so ba ila ya hara ya ga an dauko ta ga inda za a buge wani ko za a markaɗa wani ko kuma ga inda za a kawai sai kai ba haka yake so ba to shi ma ranar tashin alkiyama azzalimin anan rayuwar duniya ya gama ya tafi can so yake kawai zai samu aljanna sai bai samu ba sai ga tun daga tashin an sha bamban firgici da tashin hankali ga wasu bayi na tahiya gidan rahama shi kuma ga an ce ta gidan azaba dole ka ga yana cizon hannu ya kuli yana cewa ya laitani ya kai tuna ittakattu ma'ar rasuli ina ma na riƙi hanyar da manzon Allah ya zo da ita ina ni ma na yi abin da manzon Allah ya yi ina ma na bi umarnin manzon Allah ina ma na bi littafin Allah ina ma na yi musulunci ban yi ƙungiya ba za ka ji ana wannan subbatun kai ka ci abin ya ƙare kenan
ya wailati laitani kaji mutun yace ya kai can kaina wayyo Allah ya kai can kaina aka zaka rika jin wasu na fadi ranar tashin alkiyama lamattakhidhu fulanan qalila ci dama ban rikiwa na badadai ba dama ban rikiwa na badadai ba yau an tashi wanda kake gani wannan ga ka gashi ga Allah ga mala'iku ga wuta ga aljanna wanda kake ganin zai zame maka garkuwa a gun Allah sai kaga an cukumai an bugai an sasarka an daure kuma shine garkuwarka kun ba ige daurewa mai turare wanda kake ganin zai baka kariya gun Allah ana tsaye da kiyama sai kaga kawai mala'ika ya ci kwalish an yi shasha koli da shi an tantara da kasa an kama kawai shi an murkaso an tura cikin duwawun shi wannan kawai da kashi ke hitawa a tura kawai sai ta hito ta baki kaga an zazzaga kaga an malkaso gudai an tura ta ta baki ta hita can kasa kaga an burma hannu ta nan ya hita ta baya kaga an lankwaso hannun an karya an turo aka ce mala'ika ku sanya sarka ku daure shi haba mala a haba Allah da ka samu cika da imani ai duk wani mai dauri bai iya dauri irin dauran Allah ba shine yace wala yusiku wallahi duk wani mai dauri bai iya dauri irin dauran Allah ba gaskiya to kaga kai da kake jiran a baka kariya wanda kake jiran ya baka kariyar sai kaga haka ta kasance gare shi to kai ina za ka sa kanka rada nada sai ya laitin ya kai can kaina lam attakhidhu fulanan khalila kani da mu mariki wani ba da dai ba da ba rike shi masoyi ba to yanzu shi ga halin da yake ciki to yanzu ni da daya zani kai ka san cewa da an gama cin uban shi yaya qur'ani wurin ka akai kun ba wurin gudu kuma za a ba ku dama a ce in akwai wurin gudu ku gudu in akwai wurin gudu ku gudu masu gudu su gudu to can wurin masu gudun ba su gudu harai kuwa nan kun ci kudin kasa an ce to masu gudu su gudu to can in an je an tashi ba a bada dama wani yayi waka ce to masu gudu su gudu in ka san ka ci to kai ta gudu to can da ka ci kawai sai bugu zaka ci haka yake Allah ka kiyaye albarka annabi da alqur'ani to shine sai wannan da ke kirarin yake ta cewa ya kai can kansa dama bai riki wani ba da dai ba sai a ce mashi kai kai da kake wannan maganar me ke faruwa ne tsakaninka da wani la qadara lali al-zikri ba'da idza'ani wa kana shaytan wa kana shaytan lil-insani kazula Allah ka samu cika da imani Allah ka samu cika da imani ai kamar nan duniya ne misali sai kuka taho tare da oga ya ba ku rukun jukuna nan tramol nan wiwi nan hoda kokin nan waye shi kuma ga kudi ana zawwa wurin dross ya tsaya ana wariya ai magana kawai sai kuka an shasha koli da shi an tantara da kasa an sa gorori ana ta kasa kawai aka daure Allah ka samu cika da imani albarka annabi da alqur'ani bilalali kawai an zagaye ku kuka ga yadda kasan ba gaggada haka kawai ake kasar shi sannan sai a ce kai ku diba tukunan nasu yace a nashi ne nashi ne na oga ne auke kai ma yaron shi ne ranan sai ka ce yace kai nagode mu Allah da hada ni da oga na ko eh ta kaci a ranan diddadin da aka ji duk irin abin da ake tare da shi duk abin da ake samu wallahi sai ka kaddara a duniya da ma baka taba sanin shi ba wallahi to kaga a duniya ke to ranar tashin alkiyama an tashi a irin wannan matsayin rannan zaka ji mutun yana ya kai can kanshi da ma bai riki wani ba da dai ba da ma bai riki wani masoyi ba sai a dibe shi a ce mishi kai me kake ta wannan hargage kake wannan hargowai mai ke tsakaninka da wannan yace laqad aballani wallahi shi ya batar da ni eh kai ma halakaken ne kenan ya batar da kai game da me
yace ana zikir game da alqur'ani ba ada izja ani bayan qur'anin yazo mana an karanta mana an ce qur'anin shine gaskiya qur'ani shine littafin Allah wallahi tallahi Allah shine yace qur'ani ba addini shugaban mu ne shehun mu ne malamin mu ce to shine halakar da kuku arai kuwa za a yi bayani wallahi alazi tiryan tiryan yadda kaga ana wannan bayanin haka za ka ga an miƙe ranar tashin alkiyama a jawo takarda ce karanta da kanka kawo kana shaytanu lil insani ai shaytan ya zamo ga dan adam mai tabar da shi ne kullun abin da yake kenan wannan kuma magana wallahi tallahi billahi alazim gaskiya ne haka shi kuma ba kai da mu mun yarda dan mu mun ga hanyoyin da kafto ya dora mu na halakai kuma yi yake ha gobe kuma mun ga yadda ya ma wasu wasu sun sha wasu ba su sha ba wallahi ina ga ma gaskiya magana mu babu wani magana wai ka ce wani mu ba min lahi ba a shi kana cikin ta hema wani lokaci in ya kawo wani halin yema wata kwasa karama hukace wallahi kai ni kirka dawo bisa hanya inda ba irin ran koliyan Allah ba sunima saboda Allah ku ne wanda Allah shiga ta mallam wallahi mallam inda ba irin ran kuma da yake ganin yana ganin ku manya ne kawai ya kaurace mu babu bai da wani babba haba alaji ya zo ya kawo hari ga annabawa ma yayi nasara barantana kai wanda kokarin kadamiya baka kai ba a cikin tsarin annabawan Allah ita kana an tazkiyatin nafs kana baka cikin kana ganin waye kamar ku wace kamar gare ka duk daraja ka kai annabawa duk kima ka kai su ne duk dan mata da kaga yana sallah so yake akai shi aljanna to karewa da karo annabi adamu gidan aljanna din ni'imar da kake jin ana bayani annabi adamu ya santa gidan aljanna ya ci ta ya zauna gidan aljanna ya kwana ya tashi yayi ni yayi Allah kadai san adadin da ya gidan aljanna amma da shedan ya karkaita in ga ma sai da fata ta koshe rabo shi da gidan aljanna waye kai me kake yi yau da yemi ta addu'a Allah gara ma ya mu abuwa eh Allah ya tausaya mana albarka amma shedan wallahi ba rago bane ba ne wanda kai tsakaninka da uwar ka ma ba ku ida daidaita ba tsakaninka da mahaifinka ila ko wani dan hayaki ba ida sabai ruwa ya mutu ba tsakaninka da matanka ko tsakaninka da ƴan matanka guda daya akwai haƙoƙin da suna nan tare in an je aka sa gate kansu kade kana iya taya wuta ina ga ma gaskiya magana tsakaninka da makota duk haƙin da ya kamata ka kiyaye wani ka kare wani baka kiyaye ba tsakaninka da al'umma da kake mu'amala da su kasuwancin da kake aikin da kake almundahana da kake sawa ciki shedan ya tara ma ya nuna ma nan kai haka kai haka ka rage kilo ko ka kara ko kai waye ya cire waya dan ka samu arziki kai biya ba haka ake ciki ba malamin tala wannan neman kudin na zamani e boya shi zuba cikin zo a cikin ridi da yayi a so kaga mutun yazo da buhun yayi kawai an tara ridi kawai ya zazzaga wannan buhun shi ma zama buhun ridi 200 kawai kaga ka zazzage ta kawai ka je kasuwa ka haida 200 ka riga ganin kudin banza ne ka samu za ka gane na banza ne wallahi shedan ya zama mai tabar da dan adam ne wallahi sai ne mita addu'a Allah ka mu afuwa banda maganganun da muke banda kallace-kallacen da muke banda sauraron da muke banda zukatan mu irin tunanukan da suke dora mana banda irin kasala ga mara ayyuka na Allah banda ganin gari in za ka yi ma Allah aiki da dukiya duk gashi nan mun tara sai dai ka haye tunan kai ta hango na wani mana mutula haka yake sai dai kai dororo bisa tunan ka rika hango ai wani haka za yake ai wani ma haka za yake ai wani kaza kai dai kaza kaza to kai fa wannan maganar ma da kake yaya take banda cin naman mutane maganganu wana yayi kaza wana bai da kaza ho yanzu wana hata tace mai wana fa kaza wana bai habba ɗan uwa kai mita istighfari mita roƙon Allah ya mana gafara wa kana shaytanu lil insani khazula Allah ya ce shedan ga dan adam mai tabar da shi ne Allah ka raba mu da tabiwa duniyar lakira sai ya ya qala rasul ya rabbi inna kauni yatakazu hadha alquran mahjura muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam dan makka mai kabari a madina tun a lokacin yayi wa'azi ga mutane basu damu da qur'ani
فقال الرسول يا رب سيما ايكن الله تي يا الله ان قومي للي متانينا اتخذوا سرقي هذا القران ونن ابن كرنتاوا ونن القراني سرقي شي مي مهجورا ابن قولتيوا باسا سو باسا زوا انده يكي بري سزونا سسورارا بري ما سجي سي ايكي القران a lokacin annabi kaga yanzu da ba gani al'umma na duniya zai da ka gani da yake ya kai ƙara yanzu da mutane sun yadda an dawo an yi imani ko ina project maza da mata ga yana Allah shiga tun mala to har duniya ta nade wallahi haka ake ina ga ma gaskiyar magana tunda kaga annabi ya kai ƙara ce mutane sun kaurace mu alqur'ani ina mai tabbatar ma har duniya ta nade haka ake mutanen ba sa so kuma duba ka auna ka gani yanzu nan yanzu ba sai an jima ba yanzu nan da za a zo a ce wani rabul wane ne kowa ne ne kowa ne kai ina mai tabbatar ma yanzu wa'azin da ake magana na wurin ko nan da an samu wani katan hili aka ce rarara ne zai zo zai magana kan Buhari billahi alazim daga wurare za ka ga mutane na tahowa ina ga ma gaskiyar magana haka yake amma yanzu kai ka zo ka bude qur'ani kana Allah ya ce ku yi kaza Allah ya ce ku bar kaza ku zo ku yi kaza ku tai aljanna ya zai tsaya sauraron ka aljanna ku tai can ku kuka imani ku je ku nemo ta ku tai mutane sun kaurace mu alqur'ani kuma suna kaurace mai har gobe Allah karka sa mu daga cikin masu kauracewa albarka annabi da alqur'ani sai qur'ani yake cewa ya wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin adwan من المجرمين وكفى بربك هاديا ونسيلا وكذلك يدك جاك يا رسول الله جعلنا حكمك سنيا لكل نبي دكا كون النبي دكا سنيا حكمك سنيا مي أدوا من المجرمين إن ديميا قنبايني ba sa kaunar maganar Allah ba sa kaunar wanda yazo da maganar Allah haka yake haka Allah ya ga mu annabi Muhammad yace ba kai kadai ba duk annabawa haka muka sa to kuma duk masu da awa dole su hakuri da haka musamman dai za ka zo ka kece ka faɗi gaskiya abinda Allah ya ce a sai kai hakuri haka yake za ka ga duk irin wannan abubuwa da ake yi na zamani ba ai da ku duk wani abu da za ka kun koma baya duk wani ku tsaya nan gaba kuke wurin Allah haka yake ku tsaya ku yi abinda Allah ya ce ku ga taimakon Allah wa kafa bi rabb shine karatun wa kafa bi rabbika ha diyan wa nasira ya isa ga Allah mahalicinka ya zamo mai shiryarwa ya zamo mai taimakawa Allah kara mu shiruwa amin ya Allah Allah kara mu shiruwa Allah ka kara shiryar da mu ka kara tabbatar da imani cikin zukatanmu Allah ka taimake mu duniya Allah ka taimake mu lahira Allah ka taimake mu duniya Allah ka taimake mu lahira Allah ka mu arzikin cikawa da imani Allah ka mu arzikin da babu talauci bayan sa dukkan abin da ba daidai ba Allah ka hana mu aikata shi Allah ka mu arzikin cikawa da imani sai bayani na gaba wa ta الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا وقال الذين كفروا سيغا كافرين سن وتمغنا abinda suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida na'am me ya sanya shi annabi Muhammad kenan suke ga mu haka Allah ka kiyaye suka ce dan menene ba a bashi wannan qur'anin kammala ba jumlatan wahida sai dai a ji dai mu ce inna lillahi a ce qur'ani ne aka sauka mu annabi Muhammad me yasa sai dai yazo ya ce an mai wahayi bayan an dade kuma ya ce an mai wahayi bayan an dade sai ya ce an mai wahayi aya ta kaza ta sauka aya mai hani kan kaza aya mai umarni kan kaza me ya sanya ba a tattara qur'anin jumlatan wahida a mika mashi gaba daya Allahu akbar Allah subhanahu wa ta'ala ya rasulullahi akwai dalili ga ya musu
kadhalika yadda kaga haka ko yadda kaji haka bada qur'anin daki daki filla filla kadan kadan a hankali a hankali linuthabbita bihi wa'adak dan mu zaunar da shi dan mu tabbatar da shi a cikin zukatanka Allahu warattalnahu tartila karanta shi jerantawa to yan uwa ga wata sata ansa ga masu neman karatun alqur'ani ashe duk mai neman fahimtar qur'ani duk mai son ya san alqur'ani ba za ka tashi a kawo yaro makaranta ba za a koya masa alqur'ani ka kafto su mini guda kawai ka zuba mai ga allo eh askiya ashe kadan kadan ake fara rubutawa ana mai alu ambaki waw zal alif in yi bai iya rikewa sai a raba mai biyu da kadan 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 wata rana sai kaga an dauko sura an raba ta uku wata araba biyu wani lokaci sai kaga za a iya sanya mai surar nan duka guda daya surar duka sai a sa mai ita ga allo kuma a hankali yana yi sai kaga ya iya ana nan sai kaga shi ke ma rubutawa da kansa haka yake saboda mai da kadan kadan din ne aka faru kai mai neman alqur'ani in kana son fahimtar sa bi a hankali rika dai ba kadan kadan insha Allah rika dai ba kadan kadan tahiyar ka ta farko in ka dauka ko da rabin simini kake yi to idan wannan ya rubuta simini kai ka rubuta rabin simini to sadda zai biya siminin shi ya ma'allan biyawa 50 kai mai rabi kama naka 100 kwarin karatun ku bai zama daya ina fata an gane idan dauka karatu na fasara mutum sai ya zo kwashe simini guda kai sai ka dauki aya 1 ko 2 sadda zai dauke wannan siminin ya kai ya kawo kai wannan aya 1 ko 2 da ka dauka ka mutu biyawa da tahi 10 fahimtar ku ba daya bace kai da shi tunda can in ya tayi wani wuri na sun bilewa ma ya manta ma me fasara ya tsallake yayi gaba kuma gobe in ya zo sumuni na gaba zai hawo amma ka ga mai yin shi kadan kadan din nan a hankali insha Allah ana samun fahimta sosai to idan aka tafi sai aka ga cewa a zai ma iya rubuta sumuni kuma sai ya rika rubuta sumuni har ya sauka to kwarin karatun shi ba iri ɗaya bane da mai rubuta rubu mai sauka shi ta farko idan aka ce an sauka wani in ya sauka ta simini zai dawo ya ta rubu to wallahi daga nan kawai illa masha Allah abin baiwa ne wani kuma yana nan ta simini yake ya sauka ya dawo inda ke da tilawai sai ya hada su daga nan ba sai a datse min din ta kawai sai ta warware ya tai kuma bai bari ka je gabas kai kallo da Allah kan hina mijin kasar da makarantin nan ka yanka kan hime duguri ka shiga da Allah ka je wurin makaranta ka je ka tada wani billahi alazim hayya kai da ganin kai ka san ya tsufa kuma yana nan yake da fasa kuma qur'ani bai samu ba sai ga kawai yaro ya zo kawai dan hayya fece ya hada kawai eh ya zauna ya tasa tu kawai amma na rantsi Allah wani ina mai tabbatar ma ba ya yi satun ba ka rubuta simini ka bashi wasal ce sai an samu matsala mai abun bayyana ba na kaji mai qur'ani akwai wanda ga tilawai amma idan ka bashi yayi satu na fatiha ba ta yi Allah amma fa zai iya zubo tilawai amma fa ya rubuta bai duba ba nan aikin yake mai abun bai yadda ba Allah ashe kai da aka ba za ka zauna ka dauko allanka nisin kake sawa
koko a'a izu kake sawa ka zauna kawai kaga wani ya kera rubutu na izu guda wallahi yaje ya zauna gaban arama an yi da kyar a ce wannan masana a ce abai hito bai to gyara shi shi kada za a gani wani ina ga mu haka zai koro sa kan nan yana kusan izu nawa wala ko gyaran madda babu Allah ya hore abun Allah kuma haka zai zauna ya karya takarda ya rubuta wannan duka na daga cikin horewa ta Allah kowa irin baiwar da Allah ya masa to mu ma wanda ya mana muna ta godiya kowa duk wanda Allah ya bai masa irin baiwar da ya maka to ita godiya wani bai samu wannan ba biye da kake ganin kare na wani bai samu wannan ba ka saurara zaka ji Allah ya ma bai wanda ma zaka je ka ebo ta kara ka rika dubawa ka juya ta kada ka juya wallahi wani aka zo aka bude shi kaga nan ka bude ta kada ta ABCD nan gani za ya ji tsaye ne farakwa da ka bude kawai illa ya ka diba ya gani da ka ci ka masa ci a ba ni taba Qur'ani ni a ni ba ni ko taba shi ba ni ni tsoron shi nake ina ga ma har yanzu akwai irin wannan to kai ba sai kai ma Allah godiya ba da zaka ebo ta kara kai ta izu biyu wani ta uku wani ta hudu wani har ta izu biyar kullun zai iya samun ta kara ta izu biyar wani ta goma wani wuce haka takarafa suna nan zaka je ka tadda kace makaranta an ga ma wani zaka ganshi kullun sai ya ebi izu 15 wani 20 ci wani 30 ci kullun sai ya ebe ta yayi ta gorewa ce daga Allah haka yake Allah mun gode ma Allah ka samu dace Allah abinda ka ɗan mu cikin ilimin alqur'anin nan naka to Allah ka sa mai albarka amin ya Allah Allah ka sa mai albarka abinda ka ba mu Allah ka sa mai albarka fatan da muke yi wannan abun ya mu jagora zuwa gidan aljanna shi ka magana laifi da kurakurai qur'anin ya mirje su ranar tashin alkiyama Allah kar a ganshi eh daraja alqur'ani Allah a shahe komi Allah ka samu cika da imani sai qur'ani ke ba mu labarin cewa wala ya tunaka bi masali nillaji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira wala ya tunaka bi mathalin ai ba su zo muka da wannan misalce misalce ba in kaza in kai kaza ne in kaza me yasa ba kaza illa ji'inaka bil haqqi sai dan mun zo muka da gaskiya wa ahsana tafsira da kyakkyawan bayani ga qur'ani ga bayanin da ke cikin sa eh shine tafsirin an rarraba kome yasa kai kai bakin jini shi yasa ba sai da kawai ko yanzu ma shi yasa ne kawai Allah baka taka baka zuda mu ba ko sai ga na harara harara shi kuma wannan ta nema yake ta ina zai tarike ka zama wani abu ta ina zai dafa ma a ga cewa ka kama kasa duk wata hayaniya duk wata matsala ta kauce Allah ka raba mu da matsala duniyar lakira sai qur'ani yake ce mana yaya allazina yuhsharuna ala ila jahannama ulaika sharrun makanan adallu wa arallu sabila allazina sune wa innanda yuhsharuna za ataro su ranar tashin alkiyama ala wujuhihim ga huskokin su ila jahannama cikin wutar jahannama ulaika sharrun makanan wannan suke da mummunan bagire wa adallu sabila sun bata hanyar daidai sai qur'ani yake ce mana yaya wala kada taina musa alkitaba waja'alna ma'ahu akahu haruna wazira wala kada taina musa alkitaba Allah ce hakikan mu muka kawo littafi muka baiwa annabi musa waja'alna muka sanya ma'ahu tare da musa akahu haruna dan uwansa annabin Allah haruna waziran ya zame masa waziri kaji waziri mataimaki wanda ake tare ana aikin Allah duk wanda Allah ya hada ka tare da shi kuna aikin Allah ku juriya ku ta hakuri ku dage ku ta majunan ku addu'a ku dage ku ta taimake ke ne juna Allah karo mu sabon arziki sai qur'ani yake ce mana yaya qul la zahaba ila alqaumil ladina kazzabu bi ayatina usamudi
bo fadammarnahum tadmira qul inna dhahaba sun muka ce ma Musa maza ku tafi ila alqaumil ladina zuwa ga mutanen nan da kazzabu suka karyata bi ayatina da ayoyinmu sifra auna kenan fadammarnahum tadmira Allah ya zama halakar da su halakar wa qauman nuhum wa qauman nuhum lamma kazzabur rusula أغرقناه وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وقوم نوح سمتنا النبي الله نوح لما كذبوا الرسل سد سكة قرية النبي نوح الله شنو كراتي مكو لما كذبوا الرسل wa qauma nuhin nah. Allah ta sai mutanen nuhu lamma kazzabur rusula lokacin da suka karyata manzanni ashe ba nuhun kadai ba dubba manzannin da suka yi gaba ko suka yi baya ba su yadda da su ba dalilin wannan Allah ta agarqana hum sai muka halakar da su waja alinahum linnasi aya muka sanya halakar da su ya zama aya ga mutanen baya saboda me in kana ganin takama da shekaru da wadata da komai sun yi ka Allah ya gama da su haka yake wa atadna lil zalimin azaban lima duk wani azzalimi Allah ce mun tanada mai azaba mai radadi Allah karka sa mu cikin azzalimai dan tsarkin sunayenka sai adawa da samudawa adan wa samuda usamudi ba ashabar rasi wa qurunan بين ذلك كثيرا وكلًا ضربنا له الأمثال وكلًا ضربنا له الأمثال نعم وكلًا تبرنا تتبيرا جلة آلا يتي وآدم سي آداوا suma sun yi jayayya da manzon da aka tura musu amma ba su kai labari ba sai da muka ga bayan su gaskiya ne wa samudan sai samudawa da muka tura musu manzon Allah Salih da taguwa suka kashe taguwar suna ganin sun ci lalai Allah ce suma basu kai labari ba wa ashabur rassi da wasu ma'abuta shugaba arrassi shugaba suma da suka yi jayayya mun tura suka ja ai ba da shi suka ja ba inji Allah ce da mu suka ja duk wanda ya ja da mu kauta shi sai ta yi ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ce sai muka ga bayan su wa qurunan baina zalika kafira akwai wasu alƙaryu bayan wannan din ma bamu ambata sunan su ba amma Allah ce sun yi jayayya da ma'aikan mun halakar da su alƙaryun ba ɗaya ba biyu bane Allah ce kafiran masu yawa ne gaskiya sai Qur'ani yake ce mana ya ya wa kullun وكلن الله تدكن سو ضربنا له الأمثال من بكمس عليه دبن دبن وكلن دكن سو دسوك جادم تبرنا تتبيرا الله تمك تعبد دسو مك حلك دسو حلك روا إنزيم القرآن سيك تيوا ولا قد تاو على القرية التي أمدرت مدر السوء دكاو أفلم يكونوا يرون بل كانوا لا يرجون نشورا ولقد حقيقا أتاو سنجي على القرية زواج القرية النسوية inane kuma sai ce ai alƙaryar ta wa'annan mutanen allati umdurat madarar sau'i wanda aka musu ruwa mumunan ruwa ba ruwa na shuka ba a ruwa ne na bala'i afalam yakunu ya raunaha yanzu ba ku zama ku sa ido ku kallo ba in ba ku gani ba ku sa kunnuwa ku yi sauraro mana bal a kanu la rajuna nishura sun ji sun gani sun sani suka koma suna aikatawa ba sa kwadayi ba sa bukata in sun mutu a tare su cikin lale marhaba sai Qur'ani yake ce mana ya ya wa idha ra'auka yatakizunaka illa wa'a me suke cewa ne ahazal ladhi ba asallahu rasula wa idha ra'auka ya rasulullah tussan da suka ganka maganganu abinda suke cewa duba kai kasan nan ana abu in yattakhizunaka illa huzua izgili kawai ake wannan shine annabi ne na wurin
waye Muhammadu ba dan gidan wani ce shi fa wallahi dan gidan wani ce shi ne ina annabi ne ana isgili ware kwa kamar yanzu kai ka dawo ne sai ka tsaya ce kaga shi nan wallahi dan gidan bulki ne mai daddawa kaga shi nan Allah rahama ne yanzu nan waye shi nan malami ne yo waye ne mala eh musamman wani ittakin saka aka samu da mahaifinka kai baka ma sani ba amma wannan abin yana nan yayi da mahaifinka kai ma ji baka yake da abin Allah ka samu cika da imani kaji annabi Muhammadu izgili abinda suke cewa kenan Allah ka samu cika da imani Allah ka samu kai duniya da duniya ta rade da mutanen kirki duniya ta rade da mutanen na gode liman haka nake so to ai da an aje a bare kawai habba mala an dade ana abu gaskiya Allah ka samu cika da imani to sai qur'ani yake ce mana ya ya allazi basallahu rasulahu ka ji cikin maganganun abinda suke cewa haza allazi yanzu wannan ya ji garan kyale shi wannan shi ne Allah ya tara manzo kai kaga sunna ana abin nan oh wai sai mutun ya zo ma baki kirin can washar kawai zo ce Allah ya aiko ni kai ba sunna ana shigantaka oh eh shi ba sunan wa'azi yake rajin wa masallaci ya shiga ya wa'azi kai wani wai wani ce ikon Allah nawa muke koraja kai da uban shi ikon rai kuwa amma ya zama mallam insha Allah ma ai ya kada tarihi mai wuce nan ba ko ko a ce tare da uban muka yi wasan kasa ko muka yi kokowa ko muka yi waye eh to ga nan Allah mai baiwa arama abinda ba a sa kudi a so duk garken shanun ku kuna kallo billahi alazim sai dai ya kwana yana rera tilawa dole ka tsaki kai bakin cike ka dawo ba yadda za ka yi da ana sa kudi a so sai ka ci awari sa hudu manya manya a je a kai su kasuwa a sayo za a gama yi miki wani arzikin dama ko 500 ta tsale su a saida ba miliyan 2 kenan ba ku je ku so magana qur'ani ya haddace shi ma ya shiga cikin jama'a ai tai billahi lazi ba ai ina ga yamma gaskiyar magana kuma ba a hanya a zo a ce Allah shiga ta mala da yake yaron nan ne mai da yake ba a kai shi makaranta ba to bikin abokin sa aka yi duk abukan kowane ne ana karatu to abun ya ba mu haushi Allah ka zama cika da iman Allah da dai ba ka wuce sai dai ba ka wuce ba da ra'ayi to shi ba a sai ba a neman alfarma ko irin abin da ake cewa ana aratilawa kai da Allah gafara ba wani aratilawa kullai yana shine kuna tunanin babu kawai sai ya kama sai a ce billahi allazi la ilaha ai ka san garada garada ina ga ma aro ne aka bashi kai ka taba jin yayi karatu sai yazo garin ku yayi ko sai yazo gaban ku yayi kore kwa aga ba akwai irin wannan akwai wannan za ka ga Allah ya taimake shi yana zazzage karatu amma wai ya zauna ku ji shi yana yi ba ku in ya zauna zai ɗebo ta karshe yayi in ya zauna zai karatun shi zai karatun shi irin wannan duk wannan abubuwan sai ranar da ta kama ana ganin a ce za mu ga dan markaya za a yi bar ku kaga ga dan markaya za a yi kawai sai da kaji shi kawai in ga ma ya ce kawai ce kai ci ba tare da malamai yake ba yau ko aro sai su bashi malamai me ya gagare su kai kuma Allah ka samu cika da imani to sai wasu kuma suke cewa yaya in kana lailin na ana latna laula an sabarna alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba samodebo arayta arayta manita kaza ila huwa afa anta takunu alayhi wakila in kada ai ana cikin magana sai wani ya ce wallahi ya kusa kingin kris na ran idan Allah kai wancan kaga wancan ni ko an ce annabi ne ma na yi da kai sai inna lillahi kai gara da kai kai yace a kai dan baka taba ji bane yana karatu inda ka ji shi yana karatu ni wanda yazo yana yi wallahi da abin da yake faɗa nan gama na kusa yadda haka bai dan ba kenan ya kusa in ka da ya kusa la yadullina suka ce batar da mu
an alihatina ga allolin mu da yana fadin aibin su da yana fadin girman Allah wallahi Allah ne na kusa yin accepting na kusa yadda laula an sabarna alaiha in banda muka yi hakuri kawai akan su kawai hakuri ne muka amma wallahi in yana bayanin nan sai kaga wannan allolin ba su da wani amfani wallahi kawai abin Allah nan shine dan dai mun yi hakuri ne kawai muka tsaya ga allolin Allah ya ce to tunda kun yi hakuri kun tsaya nan وسوف يعلمون ذا سنذا كيسني حين يرون العذاب لوكتن ذا كوكا بلاي ان الله من ابل سبيل ذا كسان واي بات هاني ديدي شن واندا كي ريكه دا لتافين الله يانا بين دوكار الله شيني باتاتشي كوكو واندا كاما كايان واسو يانا كريتن الله ذا كوساني رانا تاشن القيامة رايت كاغا من ونن دا اتخذ الهه هواه يبلكي ابن بوتسا kawai ra'ayinsa shine hawawu ra'ayinsa ma'ana san zuciyarsa sai zuciyarsa abinda take so shi zai in ta ce ayi abin ya zama daidai yayi in da zama zuciyar shi kawai tarwaita mai ga daidan sai zuciyar ta ruta mai ka dauki wannan da Allah karbi da wannan tunda wancan su sun kama can wurin kawai haka zai ga karkace kawai to ka ba mu labarin ko kuma kaga wannan da ya riki zuciyarsa san zuciyarsa shine abun bautarsa afa anta takunu alaihi wakila ya rasulullah ya nabiyallah kai a tsaya wannan gaban Allah ka zane mai wakili annabi muhammad yace o o sai lokaci ya muke ne har masa lokaci saura minti biyar jazuwa gani na kofar sauri anta hasibu alla hakasara wa yasma'una aw ya'qilun innahum إلا كالأنعام أم يحسب أم على السبيل أم تحسب كوكنا تمان أن أكثرهم ما بيوانشن سوي يسمعون سناجي إن سنجا القرآن أو يعقلون سنا هنكلتا إنهم إلا كالأنعام كي ربنا سيد الله يرى كسان دبو بها كسي bal humu adal kai bari wannan sun yi dabba batan hanyar daidai gaskiya kai Allah gwanin misali wanda aka ce ya yi dabba bata ɗan gwaya kuke garan abun bari ma misali sai ka gane bari ma misali dan ka gane dan adam ne Allah ke bashi ci Allah ke bashi sha Allah ke mai sutura Allah ya bashi iyali Allah ya bashi abun yi Allah ya rufa mai asiri gaban shi da bayan sa amma kuma kullun dokar Allah ke takawa yadda Allah ke so shi ba san haka to da Allah barin ce ma wani abu duba ka ga dabba idan ka zama kai ne mai bata ko mun haukanta to kai dai banda kai ila haka ne me ya sanya saboda ta san mai bata to shi dan adam bai san mai bashi ba shi yasa Allah ya ce dan adam ya yi dabba bata ina fata an gane bari ƙara buga misali din ku gane an gane mu shi zuwa malamin tala sai qur'ani yake cewa Allah tara ila rabbika kayfa madda zilla aha walau sha'a la ja'alahu sa haka yake kuma ja'alla shamsa alayhi dalila alam mai sauraro ba kai sani ba tara sa ido kai kallo ila rabbika zuwa ga Allah mahalicinka kaifa madda zulla irin yadda ya miƙa da inuwar dare Allah yanzu dai kaga gashi nan yanzu kai yanzu saboda Allah ya ka buga waya Kano Kano alo assalamu alaikum alhaji muna lafiya lafiya Kano akwai dare zai ce a'a a'a Allah shiga ta mala sai to wannan saboda me Allah ya riga ya miƙa da inuwar ne ai walau sha'a mai kowa mai kome ce da ya so laja alahu sakinan yanzu daren sai ya kai ƙarfe 12 sai Allah ya ce to tsaya haka a wuce ƙarfe 1 a wuce 2 a kai 5 a kai 6 a kai 7 yana nan cikin duhun dare wani wuri yace wa kuke da shi da zai zo muku da hasken rana gaskiya ne babu shi haka summa ja'alna ash-shamsa alayhi dalila sai sanya rana zuwanta shine dalilin gushewar shi daren haka yake wallahi kai mulakira da imani to yaya yake madaran in za ya hita summa
ثم قبرناه إلينا قبرا يسيرا ثم إن جلت على تسنن قبرناه سيمرك دنك دران مرك دنك دران إلينا زوها قريمو abawan yasira dan kiwa mai sauki ba kujin hayaniya ba kwajin kara ba kwajin komai silent za a ce daren yayi an janye shi rana kuma ta kunno kaji gani mai ka'aba kaji gani mai qur'ani je zuwa malamin talami qur'ani ke cewa allazi ja'ala lakum al-layla libasan wa an-nawma subatan nawma subatan هو الذي شين سركي تلو قد أئوان دا جعل لكم الليلة يسنعم كدري لباسا يضمو سترا دوان أبو إنزا أي مطيون كنا مسوان كلي واندبا أسان أي تكايا كايا كو أغاني كو نمي كمادا هكا ساشي تقبالي سيبا مغربا سبرمي أي سترا نشي جران أي إنا فاتا أنغاني Allah ka samu cika da imani wannauma subatan shi ko bacci hutu ne in an yi kataniya an yi kataniya an kai an kawo an gaji to idan dare in aka kwanta aka huta musamman ma ba a kwanta da yinwa ba an yi gaganiya duk an gama abin da ake to sai aka zo an gama sallah an gama duk abin da ake yi aka cika ciki da abinci aka dama wata hura in mai sha'awa ta ne yana jin wani lumtuna dan ibash kawai sai kawa kai da ya kawa kai sai aka ce kuma cikin irin yanayi ne ba na zafi ba wanda za ka kwanta kai sharkab da zuwa ko kuma a'a ko na zafin ne da wadata ga AC idan aka kai kai kasa habba malam ai sai ka ji an yi bacci da an tashi sai ka ji garas duk wannan gajiyar ta ta waja'alan nahara nushura ya sanye ni rana garin Allah da wawe to a daidaitu kowa a hita neman abinci kare kwa wani sai dai ya wanka ya dauko biro ya sa ga gaban shi wani da ya tashi sai ga ya ja wani uban mullan gatari kawai ga hada ta mu za mu hita wani ne maza kare kwa a habba mala wani ko sai kaga ya dauko diga ya dauko shebur ya dauko baro ya dauko bahon shi ya aza cike ce to mu za mu ta nema farai kwa wani ko sai kaga matso buhunna da tamfal da tiya guda biyu kauda kanka da lahira da gumi kace za mu ta nema Allah ka samu cika da imani farai kwa za ta kasuwa wani ko ya dauko kilan shi na sobo wannan mai datsatsa waya wannan an datsa waya biyu wannan an datsa waya hudu nema za a Allah ka samu cika da imani to a dai hatara ai hatara ai hatara ai hatara mu je zuwa malamin tala allazi arsala riyaha nushran bayna yaday rahmati wa anzalna minas samaa'i ma'andura Allah subhanahu wa ta'ala ce wa huwa allazi shine sarki tilo guda ɗaya wanda arsala ar-riyaha nushran arsala ar-riyaha bushra yake aiko da iska dan yayi faranta rai yayi albishir yayi kuwa yayi sanarwa bayne dai bayan iskan ya wuce akwai rahmar Allah na zuwa shi wannan iskan alad ne yana sanar da ku duk wanda ke da abinda in ruwa ya taba zai lalace to ko da kayan shi gaskiya ne sarki ne ka'aba zai ruwa sarki mai qur'ani zai ruwa da ya wuce kuma sai ka ji ruwan kawai wa anzalna minas samaa'i ma'an dahura na gani da saura minti biyu ina nima ina dibawa saura minti biyu daidai to mu je zuwa malamin tala sai qur'ani ke cewa yaya li anzalna minas samaa'i ma'an sabka da ruwa daga sama ruwa ta tace sai qur'ani ke cewa ya luwiya bi baldatan maitan haka yake walasiki yahum ma kalakana al'aman wa anasiya kasira Allah subhanahu wa ta'ala ce li nuwiya sai muraya bihi da shi wannan ruwan da aka sabkar baldatan maita kasa gari
wanda ya mutu ma'ana kasar da ta mutu ko an shuka ba za ta hito ba amma sababiyar saukar da ruwan sai kaga gari ya rayu ma'ana in daji ya rayu gore kai suka rayu ai gari ya rayu dan gari sun rayu a to yanzu duk noman da aka yi nan cikin gari aka yi sa ajeje aka yi sai da kaga kawana ta shigowa wani da dan muna wani sai kaga ya ci ko mota da sobo yace shi kada ya noma Allah wani kuma kaga ya noma ridi wani kaga ya noma gida da wake da kome duk gashi nan dai kasa ta rayu Allah ka sa mu cika da imani wa nusqiyahu sai mu shahadasu mimma khalaqna daga